annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce thalathun muhlikat, abubuwa uku masu halaka mutum ne. Na ɗayansu shuhun muta, rowa da ake yi maɗa'a, ya kasance kana da rowa, baka iya ciyar da kanka, baka iya ciyar da iyayenka, baka iya ciyar da iyalanka, baka iya basu wata gudunmuwa domin ci gaban addini. Wannan abu ne wanda ke halaka ka a duniyanka da lahiranka. Na biyu wa hawan muttaba, da son rai da ake biya. Duk wani bidi'a ya tashi, wani sharholiya ya tashi, duk abin da ranka ya nuna maka yana so zaka je ka yi. Don shi magabata na kirki ko abu na halas ransu ya biya suna so sai su wa kansu training cewa ba za mu baki ba, bai mu gwada miki domin mutum ya samu karfin rayuwa ba zai dinga biye son ran shi ba. Na uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ijabul mar'i bi nafsihi, da mutum ya dinga burge kanshi. Ra'ayinka ya zo ana musu kai ra'ayinka ya fi na kowa, baka tsaya ka saurari ɗayan. In a addini ne ma ka ɗauki wani fahimta naka ya fi na kowa, baka tsaya ka saurari wani. Idan yau da gobe ne komai tufafinka motarka kana ganin ya fi na kowa. Wa'annan abubuwan ba su da kyawu guda uku. Albani ya hassana wannan hadisin da Imam Tabrani ya rawaito da Imam Bazzar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.